Idan kai bako na shigowa wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Wata sabuwa Aminu Sharif Momo jarumin Kannywood ya haɗu da gabansa a kasuwar Singa inda masu kura suka gwabje masa motarsa shi kuma ya tsallan bakake ya ce alankatafar sai an biya shi kuɗin ɓarnar da wato aka masa wato inda wani ɗan dako ya gwabje masa motar tasa inda za ku ga bidiyon da za mu sa muku inda jama'a suka ishe shi da ihu da zagi gami da cewar ya ji kunya ya za yi wai ɗan dako ya masa ɓarna ya ce lalle sai an biya shi inda aka biya shi har kimanin naira 10,000 wato na ɓarnar da aka masa a motar tasa amma fa jama'a sun masa ihu duk da cewa ɓarna aka masa ya ce lalle sai an biya shi. Dalilin da yasa wasu suke yin zagi shine a mazauninsa na jarumin Kannywood babba sananne bai kamata a ce wannan ɗan dako wato ya masa ɓarna ya ce lalle sai an biya shi kuɗin ɓarnar da aka masa ba. Masu saurare ku gyara zama domin kallo na bidiyon da za mu sa muku na yadda aka ringa masa ihu a cikin kasuwar saboda karɓar kuɗin da ya da kuma martanin da jama'a suka fara mayan masa na zagi cewar ya ji kunya. Ga cikakken rahoton. Masu saurare kamar yadda kuka sani dai a cikin kasuwar Singa masu kura suna zagaye a cikin wato kasuwar kuma inda suke lodo kaya ake samun akasi wani lokacin suke banke motar mutane su yi masu barna. Haka ce ta faru da jarumin Aminu Sharif Momo inda ya shiga kasuwar Singa da motarsa inda kuma da yarsa a ciki ma a wani kaulin an ce har da matarsa a ciki siyayya suka je Allahu a'lamu sai aka samu akasi wani dan dako ya gwabje masa motar tasa. Aminu Sharif Momo din alanka tafar ya ce ba fa zai yadda ba sai an biya shi kuɗin barnar da aka masa na wannan guri da aka gwabje a motarsa inda a nan take wato aka zaro kuɗaɗe an ce da dan dako ne ya masa wannan barna wani ne kuma ya biya wannan kuɗin ba wancan ɗan dakon ba inda aka biya shi kuɗi naira 10,000 ya saka hannu ya karɓa kuma ya irge kayansa ya saka aljihu sai dai kuma jama'a sun masa ihu na rashin kunya da kuma dai sauransu gami da cewa ya ji kunya tunda wani zai masa barna wato yana ɗan dako ya saka hannu kuma ya karɓi kuɗi na wato barnar da aka masa. Ga dai bidiyon ku kalla. To ba mamu an ba mamu bai na ya ce ba zai akwai ba. Mamu din su mota ne ba. Allah ya iso sai da aka biya shi 10,000. Ana da aka fasa mu. Ta suka yi wa ka shi ka 10,000 ce ba komai. Ni na biya ka ce ba za ka hakura ba ko shi ke nan. Ba zai kwana a hasko da aka fasa ma dan wala.